ta'ala wa barakatu. Lokacin da ɗazun ba a samu natsuwa ba, wata waya ta faɗi an kawo ta nan, mai wayar ya buga tunda tana buɗe. Allah saka da alheri. Mai wa'azi na gaba Sheikh Muhammadu Sani Ashir daga Kano. Tare da shi akwai Muhammadu Sani Guru, Alarama Muhammadu Sani Guru, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار عياذا بالله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الشيعة وما أدراك ما الشيعة. شيعة me ake gaya maka da suna shi'a? Ash-shi'atu humul atba'i wal ansar. Shi'a a lugha ana kiran duk mai goyon baya ko mai bin wani ana kiransa da suna shi'a. Ana masa jam'i da ashiya ko shi'a. Kowace al'umma da ta taru wajen bin wani bawan Allah kwaya ɗaya ana kiranta shi'atu fulani, shi'arwa ne. Wa amma fil istilah, amma a wajen malaman addini faqad arrafaha shaykhu shi'a wa alimiha fi zamanihi al-mufid. Wani malami daga cikin malaman shi'a
wanda ya shahara a duniyar wato shi'anci shine wanda ake kira da suna wato abu abdullahi muhammad ibn nu'man al-akbari al-baghdadi al-mulaqab bil mufid. wannan malami ya arrafa shi'a yace atba'u amiril mu'minin ali ala sabilil wala'i wal i'tiqad li imamatihi ala sabilil i'tiqad li imamatihi بعد الرسول صلى الله عليه وسلم بلا فصل وتفي الإمامة عمن تقدم في مقام الخلافة وجعله في الاعتقاد متبوعا لهم غير تابع لأحد منهم على وجه الاعتقاد. معنى وانا مالمي دا اكي كرا رسونا المفيد وانا يكي مالمي شيئا ني شهرره يكي إذا اكي شيئا ana nufin mabiya sayyidina Ali bin Abi Talib, wato a bisa cewa shine wali, yanda za a yi itikadin shugabancinsa a cikin zuciya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da sa wani halifa a tsakanin annabi da sayyidina Ali ba, kuma suna kore duk wani shugabanci da ya gabaci sayyidina Aliyu a matsayin khilafa. Suna sanya wayannan kalifai wayanda suka yi kafin sayyidina Ali a matsayin masu biyayya ga sayyidina Ali, ba shine mai bi a gare su ba. Shi'a suna da suna na biyu da suka shahara da shi wanda ake kiransu da suna ar-rafida. ita kuma kalma ce da ta fito daga ar-rafad, ma'ana bujirewa. min rafada yarfudu rafadan, ma'ana na bijire, ina bijirewa, ina mai kauracewa, bi ma'anar tark. wasilahan, amma a istilahi idan aka ce rafida humul ladina yarfaduna imamatu shaykhaini, su ne waɗanda suke kauracewa shugabancin shugabanninmu guda biyu, abi bakarin wa umar radiyallahu anhuma. sayyidina abi bakar da sayyidina umar Allah ya ƙara musu yarda. wa yatabarra'una minhuma, suna barranta tsakaninsu da sayyidina Abi Bakar da Umar. wa yasubbuna ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. wa yantaqisunahum, kuma suna tauye musu kimarsu da darajarsu. zakara imamu ahmad bin hanbal, imamu ahmad dan hanbal ya ambaci ahlul bid'a a cikinsu, sai ya yi maganganu ya ce wa minhumur rafida, a cikinsu akwai ƙungiyar da ake kira da suna rafida. wa humul ladhina yatabarra'una min ashabi muhammadin, su ne suke yin barranta da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. wa yasubbunahum, suke kuma zagin su. wa yantaqisunahum, suke tauye musu mutunci. firaqu shi'a, wato rabe-rabe da darewa da ɓangarewar shi'a. warada fi da'iratul ma'arif, akwai wani littafi da ake kiransa da suna da'iratul ma'arif, ya ce zahara min furu'i firaq shi'a, ya bayyana an samu bambance-bambance na ɗariƙu da hanyoyi na shi'a ma yazidu kasirin an firaqil 72 mashhura, sun fi ma yawan adadin wato firka 72 nan da aka sani. ni kuma sai nake cewa haka tafarruq, wannan bambanci da aka samu, wayancan na bin wancan, wayancan na bin wancan, wata sharzum da wannan rugunsumewa da suka yi wajen rarrabuwa, wal ikhtilaf da sabanin da yake tsakaninsu, ya dullu ala adami wujudi nassin ala imamati ali, ya tabbatar da cewa babu wani nassi da ya tabbatar da shugabancin sayyidina Ali. Shahrastani a cikin usul firaq shi'a ya ce shi'a ta kasa asalinta kashi 5, akwai kisaniya, akwai zaidiyya, akwai imamiyya, akwai gulat, akwai ismailiyya. to zai dauki kwaya daya, wa taftariqu kullum min hadhihi al-firaq, duk wayannan firqoki sun rarraba ila firaqin adida, izuwa firqoki masu yawa. in ka dauki imamiyya, ita ce shi'a da tafi kowace
wato ƙarfi yanzu a duniya tanqasimu ila 24 firqa sun kai wato kaso 24 kuma ko shi'ar da suke Najeriya ni na san shugabancin shi'a aƙalla ƙwaya 3 ba wai ƙwaya ɗaya bane ba akwai wanda ake bi sunansa kaza akwai kuma wanda ake bi sunansa kaza kuma akwai ɗayan shi ma sunansa kaza kuma rigima da saɓani tsakaninsu kowanne yana ganin ɗayan bai cancanta ya zama liman ba saboda ɗayan jahili ne ɗayan kuma soko ne baya iya gane bayani ɗayan kuma mulhidi ne ya wato baya shanshanar ƙanshin addini baya iya taƙiyya da haka shi yasa sai ya zama wayancan ba sa bin wancan wayancan su ma ba sa bin wancan to maganar da muke so mu yi akan shi'a maganganu akan shi'a suna da yawa za su biyo baya daga bakin malamai daban-daban a hankali yau abin da za mu yi itiqadu shi'a ma alquran me shi'a suka dauki alqur'ani a wajensu ajma'al muslimun musulmi sun yi jima'i akan cewa Allah ya tsara wannan littafi nasu na alqur'ani cewa qur'ani barna rashin daidai ba ta zuwa masa ta gaba ko ta baya saboda sauƙaƙƙe ne daga wajen mai hikima kuma shi ƙur'ani shine hujjar Allah tabbatacciya da ba za ta bushe ba har abada ita ce mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girma kuma ubangiji ya ɗauki nauyin kiyaye alƙur'ani da kansa Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun tabaraka wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra mu ne muka saukar da qur'ani da fasarar qur'ani wato anan ba a ware hadisai ingatattu idan za a fasara wannan ayar inna nahnu nazzalna dhikra mu ne muka saukar da ambatanmu yanda ake ambatan Allah a cikin alƙur'ani haka ake ambatar Allah a hadisai sahihai wa inna lahu lahafizun kuma mu za mu ba wa wannan littafi wannan zikiri namu za mu ba shi kariya shi ƙur'ani ana haddace shi a ƙirji yanda duk wanda ya iya shi ko wasali ko aluja ko tabi a sama ko tabi a ƙasa ko suka ka taba to wanda ya haddace sai ya gane baka sa laftara a nan gurin ba amma shi hadisi shi kuma Allah sai ya halittar masa wasu rijal wa'anda suke hafizai suna haddace shi ta yadda suke mayyaze mummuna daga kyakkyawa daga cikinsa sannan ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa duniya ga baki ɗaya ƙalubale da alƙur'ani cewa ba za su iya kawo misalin alƙur'ani ba duk wanda ya yi ƙoƙarin wato cutarwa da munanawa da ɓata wannan littafi na Allah ko yake so ya cire wani tsarki na wannan littafi na Allah to wannan mutum ya nisaci musulunci kuma ko da ya kira kansa musulmi wajibi ne a bayyana halinsa li ta'rifa al-ummata adawata dan al'umma su san adawarsa wa li'annahu yuharibu al-islam kuma sannan yana yaƙar musulunci ne fi aslihi al-azim a asalin musulunci wanda ya fi girma wa rukunihi al-matin kuma yana sukan musulunci ta ɓangarensa da ya fi kowane ɓangare ƙarfi Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallah yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurihi walau karihal kafirun Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yuriduna liyutfi'u nurallah suna so wato yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allah wallahu yutimmu nurihi walau karihal kafirun wa ya'ba Allah illa an
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم نعم. والله متم نوره ولو كره الكافرون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. كتير الله أكبر. wannan ita ce izala ƙungiyar da ta ginu don a rusa bid'a a tsayar da sunna, a rusa kafirci a tsayar da musulunci, a rushe barna a tsayar da wato daidai, ko ya aka samu kuskure a gyara shi. Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallah, suna so ne su bishe hasken Allah bi afwahihim da bakunansu, wa ya'ballah Allah kuma ya ƙi illa an yutimma nura, sai ubangiji ya cika haskensa walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ƙi. To ‘yan wana, do Allah ku yi mun sauraro da kunnan basira. Na zo maudu'in, akwai wani malamin shi'a, ana kiransa da suna Kulaini. Zan yi ta kiransu da alkunyarsu saboda sun fi shahara da alkunya. A cikin littafinsa usulul kafi, wato a cikin kitabu fadlil qur'ani, a babun nawaridi, a juz'i na 2 shafi na 134, yana cewa an Hisham ibn Salimin an abi Abdullahi alaihi salam, wai an karbo daga wajen Hisham dan Salim daga wajen baban Abdullah shine Ja'far as-Sadiq, to innal qur'ana alladhi ja'a bihi Jibril, alqur'anin da Jibril ya zo da shi ila Muhammadin, izuwa annabi Muhammadu, 17,000 aya, yana da aya 17,000. wa ayatul qur'an, ita ku ayar qur'anin da muke karantawa ita kuma la tatajawazu 6,000 ayatin illa qalila, ba su wuce aya 6,000 ba sai dai yan kaɗan. Sai wani malamin daga cikin malamansu ya ce, ƙalal mazandarani, wani da ake kiransa da suna mazandarani, ya ce inna ayayin ƙur'ani, lallai ayoyin ƙur'ani 6,500, 6,000 ne da 500, wa za'idu da abin da ya ƙaru ala zalika akan wannan 6,500 mimma saƙata bitahrib, wannan babu shine wai sahabbai ne suka goge shi. Sannan wani malamin su da ake kira da suna al-majlisi, shi wancan magana tana cikin jami'ul kafi juz'i na 7 shafi na 227. haka kuma wani malamin su da ake kira da suna al-majlisi ya faɗa a cikin mir'atul uqul a juz'i na 2 shafi na 537, yace inna hadha al-kabara, wannan labari da ake faɗa na cewa an goge ƙur'ani ba a kawo shi ga baki ɗaya ba, wa kathiran min al-akbari, da yawa daga cikin labaran nan da aka faɗa, sahihatun, gaskiya ne, sahihai ne, sarihatun, sun fito sun yi bayani ƙarara fi naqasil qur'an, wato na tawaye al-qur'ani wa taghayyirihi, da kuma canza al-qur'ani. Wannan maganar ba iyakarta ba kenan. Wa yurwa, kuma an ruwaito an abi Abdullahi Ja'far as-Sadiq, kamar yadda yake cikin tafsirul Ayyash juz'i na 1 shafi na 13, yana cewa annahu qala, yace law quri al-qur'an, da ana karanta qur'ani kama unzil, kamar yadda aka saukar da shi, la alfaina musammai, da sai an samu sunannakinmu, wato al'a'immal 12, da duk gaba ɗaya kowanne Allah ya faɗe shi wai a alƙur'ani, ya faɗi sunansu. Amma kasancewar ba a karanta ƙur'ani, wai wannan wanda muke karantawa yanzu, wannan ya sa
wato babu sunansu a ciki shine ɗabarsu ya sake cewa nuqsani suwari wa huwa jaizun yace tauyar qur'ani abu ne halal ka suratul hafada wa suratul qul'i wa suratul wilaya wa min amthilati dhalik zan kawo misalin wannan ma qalahu sheikh muhammad bin ali ibn shahrashub al-mazandarani ذكر في كتاب المثالب على ما حكى عنهم أنهم يعني الصحابة yana nufin sahabbai asqatu min alqur'ani wai cewa sahabbai sun rage cikin alqur'ani tamamu suratul wilaya babu suratul wilaya sannan kuma yace sun a cikin littafin sa faslul kitab fi tahrifi kalami rabbil arbab ma'ana littafi ne yayi dan ya kafa hujja da take nuna cewa wai littafin Allah tabaraka wa ta'ala wato an canza shi an ruse shi daga inda yake an mayar da shi zuwa ga wani abu to yan uwa ban zo muhallin da ya kamata wato in buga misalai da shi ba amma an so mu nuna min alamar lokaci da aka bani ma har ya ƙare kuma ni an ce sai na karanta dukkanin abin da na rubuto da haka ya kamata ka dan saurara min in dan yi dan kaɗan ko da ban yi da dan yawa ba wa fi tafsir al-ayyash ya zo a cikin tafsirin ayyash alladhina amanu alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum wannan ayar wai aka ce wai abinda ake nufi cewa innama nazalat alam tara ila fulanin wa fulan baka ga wani da wani ba ya'nuna abubakar wa umar suna nufin abubakar da umar laqiya aliyan wa ammaran sun hadu da sayyidina ali da ammar ibn yasir faqala sai suka ce masa inna aba sufyan wa abdullahi ibn amir da aba sufyan da abdullahi dan amir wa ahli makka da mutanen makka qad jama'u lakum sun taru akanku fakshawhum ku ji tsoron su wa zadahum imanan sai ya kara musu imani wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil wai asalin ayar wai haka take zan karanta aya daya daga cikin ayoyi wayanda wato aka yi nayi misalai da su da dama wato a wajen canza alƙur'ani da suke yi wanda suka ce wa'annan ayoyin kowane irin hafizi da yake nan gurin bai isa ya karanta wannan ayoyi ba kamar yadda suka rubuta su to amma duk da haka zan tsaya nan ba iya ƙur'ani suka canza ba sun ce ma wato akwai wani ƙur'anin da ake kiransa da suna mushaf fatima sun ce ma akwai lahu fatima sun ce ma akwai wayansu 12 sahifa da aka saukar da su wayanda su suke ɗauke da sunannaki da siffofin a'imma ɗinsu sannan kuma sun ce wato ana saukar da littafi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yan uwa za mu haɗu a wayansu wa'azuzzukan na ƙasa don wayar da kai daga wannan barnar saƙo biyu kawai zan faɗa in tafi masha Allah yan uwa cikin aƙida shi'a akwai mutuwa ko ba haka bane ba tsakani da Allah me yasa yan shi'a tunda misali sallah ai ibada ce ko yanda muke yin sallah haka muke kiran iyayenmu ma su yi sallah ko ba haka bane kowa zai koya wa babarsa zai koya wa matarsa me yasa yan shi'a ba za ku fito da iyayenku ku ce tunda mutuwa ita ma ibada ce to ga uwata kai ma wannan katon kwanta da uwata don ta samu lada me yasa ba za su yi haka ba wassalamu alaikum wa rahmatullahi